A cikin bidiyon mai mun kawo muku shiri mai suna Dan Doka. Shiri ne na musamman, kamar kullum kun sani duk fim da muka kawo a cikin wannan tasha na zamu insha Allah shiri ne wanda yake da kyau sosai. Yawa kafin mu shigo mu kalli wannan fili mai suna Dan Doka, muna tallata muku group namu na WhatsApp wanda ake samun fina-finan Indiya Hausa. Kowane lokaci akwai duk sabon fim da aka yi za ka iya samun sa, ba kamar irin na YouTube wanda ba za ka samu fim akan lokaci ba. Gashi nan wannan shine lambar wayar mu, sai ka tantube mu ta WhatsApp sai mu yi maka bayani yadda za mu saka cikin wannan group namu na WhatsApp ko ta Telegram, duk yadda kake so. Za ka iya samun duk sabon hasara da aka insha Allah da masu tsofaffi. Yawa yanzu mu shigo cikin YouTube din mu kamar haka, sai ku samu kallon wannan shiri mai suna Dan Doka. Da farko abin da za ka yi sai ka dana mana subscribe ko yes abone, sai ka dana mana subscribe nan. Subscribe kai ma zai baka damar lokacin da aka daura sabon abu za ka iya samun fina-finai insha Allah. Yawa sai ka dana mana lakin, shi ma yana ba mu kwarin gwiwa da za mu sake kawo muku wani sabon fim insha Allah. Yau abin da dole sai ka yi za ka iya kallon wannan shiri, sai ka kula sosai, ya danganta da yanayin YouTube ɗinka. Ni dai nawa wannan wajen za ka dangwala, wannan wajen da za ka gani rubutu an fara shi da M kamar haka. Yau abin da za ka yi sai ka dangwala shi kamar haka. Idan ka dangwala za ka gani link zai bayyana. Gashi nan wannan shine link din. Yawa lambar wayar namu kuma nan ma akwai. Idan ma baka samu kallon wannan fim ba sai ka dauki wannan lambar waya kai mana magana. Wannan shine link din fim, za ka dangwala wannan link za ka iya samun sa ka kalle shi insha Allah ba tare da bata lokaci ba. Kar kuma ta ku dauki lambar waya tamu, sai ku yi mana magana ta WhatsApp, mun saka cikin wannan group namu na WhatsApp wanda za ka iya samun fina-finai Indiya sababbi kowane lokaci. Yawa sai mun sake haduwa cikin wani bidiyo.